A gurguje dai malam ubanka ya da hancin uwarsa ko in ce ubanka ya wanka wa uwatar mari ta zabga da gudu ta zura. In Allah ya yarda da kace wai wa'annan da aka dira musu ba suka mutu na wajen Maulidin Muhammad Rasulullahi. Kace yan jahannama ne in Allah ya yarda kai ne zaka shiga wa jahannama. Idan karatu kake ji da shi ubanka ya da hancin uwarsa baka kai dan ba'ura ba. Kai yanzu har kana da imani kana da ilimi karatu kai na Qur'ani karatun kai amfani ka ce wai da Maulidin Annabi gwara wannan sabga ta bin baya to Allah ya gama ka da bala'i ya jefa ma wahala. Kuma ubanka ya da kyancin uwarsa in ka saurara min Allah ya tsine ma albarka. Kuma wallahi Maulidin Annabi yanzu muka fara mutane suna taron Maulidi suna tsaka da Maulidin fiyayyen halitta yana gurin yana saurara ka ce wai da wannan gwara wannan harka ta mun baya kuma wallahi gwanda da aka kashe su to in Allah da kai ne za a zo a kashe ka kai ne za a zo a dira ma bam din a gidanka ba wai ragowar musulmi ba kuma Maulidin Annabi yanzu muka fara dan haka ubanka ya da kyancin uwarsa malam idan baka san darajar Allah ba da darajar Qur'ani mu mun san darajar Allah mun kuma san darajar Qur'ani kuma wallahi duk wanda ya ba daidai ba mun fito mun zagi ubanciya da kyancin uwata ko da ga wutar da zai samu dan mu akan Allah ba abinda ba za mu iya ba da annabinsa haka ce wai da wai Maulidi wai gwara wai wannan abu ta harkar bin baya wai gwanda da aka ce wai innan mutane na Kaduna kai mu ba kan mutanen Kaduna da aka ce ran mu fansa ne shi yasa na ce ma malam ko kai dan ba'ura ne ko wallahi